ina so in je me ya kai ka gidanta wannan rana. Dama san da zuwa. Ba shi kwata hankali na bai kwanta da zuwan ba. Heart Film Production. Ina so ki ci Alhaji Umar ba mahaifina bane? The authoritarian, totalitarian, tyrannical, and tyrannous. The harbors harmonious with the hobgoblin, chaotic and miasmatic. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na asuwar na kure mata kwana na kaddamar mata na aika da kiyama. Ma kai baka da hankali. Jalala. Me kake bude mun jaka? To ranke da mu tafi ne? Dama kai ne? Nefarious. Nepandious. Wallahi ba ni ne da shi. Ɗauki mota ki danga zuwa makaranta da ita. Amma kin ki. Kanji dai ba mai koyi sun da kika yi magana da jiya. Ni dai yanzu tunda ka dawo alƙawari. Heart Film Production present a new marital saga. Jalala. Zan miki bayani amma da Allah ba ni. Za ka sha mamaki ba. Yaya zan fahimce ka bayan kana ta gudu ga 'yan sanda? Tambayi wani. Jami'ai. Ce laifina a gare shi. He asks her to remain tight-lipped, reticent and uncommunicative. Story Mubarak Mai Aya. Jalala. Idan ka dauki kudin ka sai ka ba ta san su sai ki amfani da shi. To shi kenan na gode. Ki dauki wannan a matsayin zuciya. Producer Umar Musa Hart. When did he do? Why did he do? Where and where? Find out in Jalala. Ina fata dai dukkanin ku wanda ya ga fuskar shi ne ya gane shi ko? Yes sir. Ku dakata kar ku kama shi. Ke. Executive producer Ashiru Ladi. Screenplay and directed by Ekan with Yon Bibashos, Ali Muhammad Hanas. Jalala coming soon.